Na so ka kamar na mutu. Kowa ya ƙika. Iyayena sun ƙika. Malamai na sun ƙika. Haka zalika makota ma sun ƙika. Amma a haka na ce na ji na gani ina son ka. Wani na ruwana ba dai kina so na ba? Ke nake so, ko zan halaka ke nake so. Shin wanda ya bar kofar gidan nan yanzu kaninki ne shi ko yayanki ne? To kana ganin zaka iya datse alakar da ke tsakanin dan uwa da yar uwa? Kai taddurun kwa. Na datse tsakanin ɗa da uwa ma, bale wani ɗan banza. Ke nake so. Idan ka fita ka samu alaka, ka kawo mana. Idan baka samu alaka ba, ko da kwaya zira ne kar ka mana hara. Na ce maka a nemo mutane su kwashe min kaya sai a je a ɗauko min wannan abun? Sannan waɗannan a kirga su guda nawa ya taɓa? 12. A ware su. Ba na son su taɓa min sauran kaya. Baka kadara ya zo ya saka min hannu a cikin kaya. Ke nake so. Kai baka da darajar da zaka kalle ta kace kana santa. Ba mu yi wa Allah laifin komai ba da zai hada mu da kai a matsayin siriki. Yaya ina son shi sosai ba zan iya rabuwa da shi ba. Wai kyauta irin yarinya ce da baki jin magana ne wai. Yaron nan da kowa ke la'antarsa a garin nan ba mai kaunar shi amma kullum kina bibiyar sa. Mu ba maganar soyayya ake ba yanzu maganar ceton rai aiki. Wallahi ni kaɗai ce kawai zan iya dakatar da shi. Da ba na tantama amma yanzu ina yi kana rayuwa ne da wanda ya yarda da kai. Zuciya ta kona take yayin da aka ambaci laifinka, hawaye zuba yake a idanuna. Fama ciwo ya fi ciwon zafi Malika. Don Allah kar ki samun da abin da ya wuce a tattare da ni. Wane ne ya faɗa maka ba na son ka? Zan zauna ne kawai har sai mutuwa ta zo. Ke nake so, ko zan halaka ke nake so. Ke na zaɓa domin ke ni ba zan ji tsoron kowa ba. Ke nake so, ko zan halaka ke nake so.